واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجرنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan Ramadan shekara ta 1444 wanda ya daidai da 14 ga watan hudu shekara ta 2023 miladiya. Daga wannan cibiya mai albarka ta Masjidul Umma Gombe, muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda za mu karanta a cikin wannan littafi mai girma, Allah ya gatar da harcen mu akan daidai abinda yake kuskure ko tuntuɓin harce, Allah ta'ala ya yafe mana. Kamar yadda muka saba, an saba gabatar da tambayoyi kafin a fara karatu. Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah sa a sha ruwa lafiya. Amin ya Allah. Allah karɓi ibadunmu ya jiƙan mahaifanmu ya sa aljanna ce makobarmu. Amin. Ina neman addu'a ne malam, ina cikin matsananci ne, ina cikin matsala ne, Allah ya fitar da ni daga ciki. Tambaya ta biyu shi ma shigin haka ne, yana buƙatar addu'a, yana cikin wani matsanancin yanayi, yana neman Allah ya fidda shi daga ciki, yana so a taya shi da addu'a. Sannan kuma mai tambaya a ciki yana tambaya ne, me hukuncin suna zaune waje guda da mutum ba sa magana? Kafin mu yi addu'a ga waɗanda suka yi addu'o'i, bari mu fara tsokaci ga waɗanda suke tare waje guda ba sa magana. Hatta da zuwa hudu ba sai da muka yi magana a kan shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa waɗanda suke zaune a waje guda suka yi kwana uku ba sa magana, to Allah ta'ala yakan sa a dakatar da littattafansu, ba za a rubuta musu duk abin da suka yi na alkhairi ba. Kaga duk ibadar da suka yi kenan ba a karba. Ibadar da suka yi na sallah na azumi, to ba Allah suke yi wa ba su nemi wanda suke wa, saboda Allah bai sa a karba ba. In dai ya yi wa ɗaya magana, wanda ya yi magana to ya soke na shi, wanda aka yi magana in ya ƙi amsawa to shi ne ba a karban abin da yake aikatawa na ibada. Abin da ake so ka gane shi ne, ita shari'ar musulunci tana kare mutum haƙƙin shi ne. Sannan kuma duk wani abu da zai haifar da gaba shi take karewa, duk wani abu da zai haifar da matsala a tsakanin al'umma shi take korewa. Shi yasa duk abin da zai amfanar shari'ar musulunci ta shar'anta shi. Wa ma yadurruna, abin da kuma zai cutar qadimana'a, haƙiƙa shari'a ta hana shi. Wa kullu ma yanfa'una qad shara'a wa ma yadurruna qad mana'a. Wannan wata ƙa'ida ce, dukkan wani abu da zai amfanar shi shari'a take shar'antawa,
inda za a ga maka abin da ke cikin sallah zaka gode wa Allah da yake musulmi kake sallah inda za a ga maka abin da ke cikin azumi zaka gode wa Allah da yake musulmi kake yin azumi saboda suna amfanarwa a jikinka kuma suna amfanarwa a rayuwarka ta duniya kuma suna amfanar da kai suna tanada maka alkhairi da zaka tarsa filin kiyama to sannan kuma akwai abin da in kai an ce ba a karba kawai kace kai baka magana da wani saboda ya bata maka rai wannan dabi'a ce ta jahilai dabi'a ce ta mutane kafin zuwan musulunci da musulunci yazo sai ya kore sai ya tabbatar da sulhu a zauna a warware matsalolin da ake fuskanta in an samu sabani ne Allah ya ce ai sulhu shefi alkhairi in ko ba sabani aka samu ba wani abu ne gindayo to dai ya hakura babu ko wanda zai hakuri face Allah ya daukaka shi akan wanda ya hakuri domin shi ita rayuwa inda kai hakuri shi yasa Allah ta'ala ya ce hasali ladan masu hakuri Allah yana sakan kanya musu ba tare da an kididdige abin da za a ba su ba innama yufasabiruna ajruhum bighairi hisabi kawai in mutun ya hakuri a tuce shi ya hakuri to sakamakon da Allah zai masa zai ce gumma da ya hakuri saboda na farko sai Allah ya daukaka shi akan wanda ya hakuri domin shi na biyu kuma yana kan abun duniya ne Allah sai ya musanya mishi abun duniyan da yafi abun da ya hakura ya bar shi na uku kuma Allah sai ya daukaka sa akan al'umman da suka tutar da shi kalli yanda annabawa suke rayuwa su suka fi kowa tsananin cutuwa a cikin mutane kowane annabi an fi cutar da shi akan kowa a cikin mutane ka kalli yanda annabawa yanda mutane suke wa annabawan su to dole in wani ya cuce ka kai hakuri in ko kai hakuri to Allah ta'ala zai saka maka ta inda baka tsammani malam bawashi ya ce in aka ce kai hakuri wato an cuce ka ne to kai dai an cuce ka ne hakurin da za ka yi shine ka bar mu al'amarin ga ubangijinka kada ka ce sai ka rama ko kada sai ka rama ka ce ka hakura ba ka hakura ba hakuri shine lokacin da aka cuce ka aka ce kai hakuri in ka hakura to Allah ta'ala zai baka mafita sai sha'awari game da halin da suke cewa suna ciki duk wanda yake hali na matsananci a rayuwa ko na talauci ko na damuwa to abinda ake so yayi ishara ce gare shi na ana bukatun ya dawo zuwa ga ubangijin shi in ko ya dawo zuwa ga ubangijin nasa to ubangijin nasa zai bashi mafita domin Allah ta'ala wanda ya koma gare shi ya tsarkake niyyarsa yayi ayyuka nagartattu kuma yayi abinda Allah ya ce yayi ya bar abinda Allah ya ce ya bari Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wata irin mafita ce Allah zai baka wani irin komawa za ka yi zuwa ga ubangijinka magabata hatta a cikin gidajensu sahabbai suna ganewa in akwai matsala to suka waiwayi ayyukansu me ya suke yi na kurakurai su daina kai da kake wani irin yanayi wataƙila rashin babu ne ko rashin lafiya ne to akwai abin da in ka dawo zuwa ga ubangijinka ka lizince shi dukkanin shi Allah zai baka ƙarƙashin wannan aya Ibn Kasir ya yi bayani mai tsawo ƙarƙashin fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa'a 'alaykum midrara zuwa ƙarshen ta ya yi bayani mai tsawo daga cikin bayanin shine duk wani damuwa da mutum yake fuskanta subhanahu wata'ala ya fidda shi matsalan shine yaya ake istighfari yaya ake istighfari istighfarin ne ba ma yin ta yanda ya kamata mu yi ta duk wani abun da dan adam ya shiga a rayuwa in dai ya lizimci istighfari yanda ake yin istighfari to Allah ta'ala zai ba shi abun da yake nema istighfari shine in mutum zai yi ta zai yi da niyan Allah ya fi masa kurakuran shi na biyu yanayin furtata zai dinga furtata ta yana hararan ma'anar abin da yake furtawa kuma yana kudurce ta a cikin zuciyarsa ba an ce kai istighfari sau 70 ko sau 100
kariga carbi kai astaghfirullah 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 kace ka gama wannan ba istighfari kai ba wannan ka yaudari kanka ne ya zaka istighfari kana astaghfirullah wa atubu ilai kana hararo abin da kake fada kana tadabburi da shi a cikin zuciyarka ya Allah ina neman gafara a gare ka ina mai tuba a gare ka kana fada kana hararo ma'ana abin da kake fada astaghfirullah wa atubu ilai astaghfirullah wa atubu ilai wallahi billahi alazim ba wani mai damuwa da zai kudurta damuwarsa a zuciya ya dinga yin istighfari yana mai tadabburi da abin da yake fada yana mai kuma gaskata abin da yake fada face Allah ya fidda shi a halin da yake ciki matsalan ita ce abinda na gaya muku in aka ce kai istighfari sai ka zo kana astaghfirullah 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 cikin kai kwaya dari in aka zauna da kai tsakaninka da Allah mai kai kai kana jin kunya kace kai istighfari saboda ba istighfari kai ba ya Allah ina neman gafara a gare ka kuma ina tuba a gare ka shine kake hararo abin da kake fada kuma kana astaghfirullah wa atubu ilai astaghfirullah wa atubu ilai kana kudurta damuwarka a zuciya kana neman gafara a wajen Allah kuma kana mai tuba akan zulubanka ba za ka sake aikatawa ba wani fa yana istighfari yana lissafi iya gamawa zai je cuta wani yana istighfari yana shirya cuta ma wani wani yana istighfarin kuma yana kulla mugunta ma zuciyarsa akan wani kana istighfari kana cewa zai gani to wannan wani irin istighfari mutane suke yi irin shi ne mutum zai ce yayi ta istighfari bukatar shi bata biya ba to ta yaya bukatar ka za ta biya ta yaya bukatar ka za ta biya ana so ka dinga yin shi da tadabburi kana hararo ma'ana abin da kake fada kuma kana nisantar da kanka zuwa ga zulubin da kake aikatawa a baya to ta yaya za ka fita a cikin kunci sannan akwai sayyidul istighfar shugaban zikiri na shugaban gafara wanda in ka yi ta kan kat in Allah ya amsa ita ce waccece ita ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mas-salatu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ita kai wannan in kai manzo Allah ya ce in kai da safe billahi al'azim in ka mutu zuwa yamma zaka shiga aljanna in kai ta da yamma zuwa gari ya waye in ka mutu zaka shiga aljanna inda matsalar take shine abinda muka faɗa da zo yaya kake yin ta kawai zaka zo ka ce a kana yi Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta kana shiga cuta ka je ka cuci wani kuma ka ce kai ne sayyidul istighfar ta ina kai ta ta ina kai ta yamma ta yi ka zama zaluntan al'umma ka zo ka zauna ka kirga kuɗi ka ga kawai ka dattambari mutane ka ce bari ka yi sayyidul istighfar ya mutu za ka shiga aljanna ai kana yaudaran kanka ne ai dole dan adam mai kuskure ne sai ya kuskure to amma kar kai abu da gangan shi yasa abin da ke kuskure ko mantuwa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana duk abin da kai bisa mantuwa ko kuskure kana roƙon Allah kuma Allah da yaddarsa zai yafe maka zai ga ma kafa amma da gangan ka je ka cuci wani kuma ka ce wai zaka zo kai istighfar in ka duba ibn Usaymin da ya kawo sharuɗa na tuba da ya zo sharhin babi da yake cikin Riyadu Salihina da ya zo maganar sharuɗan tuba sai ya ce tuba ta kusa kashi-kashi akwai tuba wanda tsakaninka da ubangijinka na haƙƙi wannan Allah zai iya yi maka ba a shiga tsakanin bawa da ubangijin shi akwai tsakaninka da ɗan adam adamiyyar in dai ka cuce shi musamman ma da gangan kai to dole sai ka ɗauki haƙƙin shi kamar mishi
wannan haƙƙi shine in baka biya ba a duniya za a dibi ibadunka a biya a lahira to mafi yawa yanzu mun fi daina haƙƙin wani akan ka akan haƙƙin ubangiji mutum zai nuna maka yana tsoron Allah amma yana tutan mutane gwamma ka saba wa Allah gwamma ka saba wa Allah ka yi zunubi tsakaninka da ubangijinka ya fi sauƙi akan ka cuci ɗan adam kai akan ka cuci dabba ka sayi akuya ka ɗaure ta ka hana ta abinci gwamma ka saba wa Allah tsakaninka da ubangijinka ya fi sauƙi akan ka hana dabban da ka ɗaure abinci akan dabban da ka ɗaure ka hana abinci akanta mace da ta daure kulliya tana ta abinci hadisi yana nan a cikin muslim manzo Allah ya ce Allah ya kona ta ya sanya ta a cikin wuta kenan duk abin da yake da haƙƙi yafi girma tsakaninka da ubangiji duk sabon da kai ma ubangijinka Allah mai yafiya ne musamman in kana yawan aikata ayyukan da saboda Allah ya ce kyawawa suna mai gurbin munana shi sai Allah ya ce mai ka biyo da kyawawa akan munana to ka gane cewa haƙƙi yana da nauyi kar ka cuci wani kace zaka zo kai istighfari wallahi ba ruwan Allah da istighfari istighfari tsakaninka da ubangijinka ne in tsakaninka da al'umma ne ka akwai haƙƙoƙinsu a hannunka ka maida musu in ka maida musu sai ka nemi yafiya a wajen Allah to sai da istighfar in kai ta da safiya to za Allah ya ce in ka mutu zuwa dare in daga baka shiga aljanna ba to kai shirka ne duk zulubin da kai tsakaninka da ubangiji zai yafe maka manzo Allah ya gaya wa wani sahabi cewa duk wanda ya riko da kalma zai shiga aljanna matuƙa bai mutu yana shirka ba yace ya manzon Allah wa in zana akwai ababuwa guda abu na biyu zai yi kafara shi zai nemi yafiyan abin da ya aikata abu na uku akwai hisabi tsakaninsa da ubangijinsa da ya kashe masa abin shi in ƴan uwan gawa suka ce sun yafe diya haƙƙinsu to an kansilin guda ɗaya saura guda nawa saura guda biyu in kai azumi na kafara wata guda biyu a jere za a yafe wannan saura guda nawa saura tsakaninka da ubangijinka shi ne ake so ka lizimci istighfari in ka je filin kiyama wanda ka kashe shi zai cakume ka ya kai ka gaban ubangiji ya ce ya ubangiji ka tambaye shi don me ya kashe ni to a lokacin kai baka da bakin magana danginka sun yafe diya kafara azumi yayi saura haƙƙi waye saura haƙƙin ubangiji sai Allah ya ce ya kashe ka akan kuskure don haka ƴan uwanka sun yafe kafara yayi ni kuma tsakanin da shi shine kai da aka kashe ka shiga aljanna shi ko ladan azumin da yayi da bin da yayi aka yafe masa shi ma na yafe masa ya shiga aljanna to ka kada mutum ka gudu ya kake tsammani ba fa a duniya bane kawai rikicin suna da yawa rikicin akwai ta anan akwai ta a can diyan rai da ka kashe a duniya ka gudu bisa kuskure in za a dauki suka ce ba su yafe ba don ranar lahira ba a yafiya Allah ne kawai yake yafiya amma duk mai haƙƙi baya iya cewa ya yafe shi sai Allah ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wata rai ba ta taba ka wata rai komai baki suka ce ka yafe ba a duniya ne yake cewa mun yafe diya amma a lahira ba a yafiya haƙƙin ka sai an bika sai ka bi gadon shi saboda lokacin kowa ta kanshi yake nafsi nafsi ne a duniya ne in kana bibin mutum yana goma yace ga goma ka ce na yafe wallahi a lahira neman goma yake yi
yana ganin ka zai ce akwai goma na wannan to salloli shi na kwana nawa na kwana kaza a dauka ba shi ina so ku gane haƙƙi illan girman haƙƙi akan mutum kar ya yarda ya rike haƙƙin wani saboda zai zama masa fitina a rayuwarsa don haka a taƙaice mu lazimci istighfari musamman sai da istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta amma fa ka sani tsakaninka da ubangijinka ne tsakaninka da bawa ka biya shi haƙƙin shi kar ka cuce shi kuma ka gane cuta baya sa kai arziki don ka cuci wani kai arziki wallahi ba za ka yi arziki ba ka duba ka ga yanzu nawa nawa suka sayar da kuɗi zamanin canjin nan yanzu ina kuɗin yake akwai wanda ya dinga sayar da sabuwar 1000 za ka bada tsohuwa 1200 sannan zai baka yanzu in ka kalle shi ba kuɗin a jikin shi ka gane duk abin da za ka yi in ya saba wa koyarwar shari'a ka bar shi shafi alkhairi in ko kai sai ka yi nadama a rayuwarka Allah ka bada muwafaka jiya mun tsaya muna cikin suratul takwir sura ta 81 cikin jerin surorin alqur'ani mai ayoyi 29 mun tsaya kan aya ta 10 ta aya ta 6 za mu tashi kan aya ta 7 وإذا النفوس زوجت وإذا النفوس زوجت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت أريد أن أقول لك أنا أني أرقشن حديث عبد الله بن عمر الله قال وسيدنا yace man sarrahu ay yanzura ila yawm al-qiyama ka annahu ra'ayn falyaqra idha ash-shamsu kuwirat wanda yake so ya ga filin kiyama da idanuwarsa to ya karanta wannan sura za ka ga kiyama a fili su ne ayyukan da za su faru a filin kiyama shi sa in ana karanta surar in kana bibiyarta sai ka ga cewa kawai me ya saura a filin kiyama kawai saura manya-manyan alamomi ne waɗanda suka saura in suka bayyana to kiyama ta tsaya daga ciki Allah ta'ala ya ce wai zan nufin su zuwiyat dukkan rayuka za a hada su group idan ka ga an hada rayuka group to wannan alama ce ta me ta tashi alkiyama a ina ne za a hada rayuka group a baya Allah ya yi bayani yadda za a tafiyar da hasken rana da yadda taurari za su dishe da yadda duwatsu za su nike da yadda za a ga dabbobi kayan arziki an yi watsi da su kowa ta kanshi yake za a ga cewa dabbobi an tara su waje guda ba za a sa su zama yashi ba sai an yi hisabi da su duk dabbar da ka cuta manzon Allah ya ce hatta dabba mai ƙaho da ta tunkuri dabba marar ƙaho in aka tara su wa izal uhushu ushirat in aka tara su a filin kiyama za a tambi dabba mai ƙaho me yasa kika tunkuri wannan dabbar marar ƙaho in dan kin fi ƙarfinta ne sai ke a batar da ƙahonki ita ai mata ƙaho ta rama sai a ce su zama turbaya to idan dabba za a mata haka don Allah ya kake ga dan adam da ka cuta kana ganin ka sha kuwa dabba wanda Allah ya ce mai ƙaho in ta tunkuri marar ƙaho za a ba wa marar ƙaho dama ƙahon ta fito ta rama irin tunkurin da aka mata su da ke ba a ce su yi aiki ba ba za su shiga aljanna ba za su shiga wuta ba sai a sa su zama turbaya su zama ƙasa al'amarinsu ya ƙare to idan aka tara su za a musu hisabi to kai da Allah ya ce kai aiki da aka halicci wuta domin ka
da aka halicci aljanna domin ka in ka yi kana ga zaka yi tsira billahi alazim ba zaka tsira ba Allah ka sa mu wani lafiya Allah ta'ala yace idan tekuna aka kafar da su ruwan su ya kare suka zanto sun zanto babu wani abu da za su iya tabukawa to a wannan ranar Allah yace idan aka tara rayuka kowanne a tara shi akan group din shi madinata Allah ka tsare mu group din su daban ɗan wiwi group din su daban ɗan madugo group din su daban mutanen kirki group din su daban salihai group din su daban musulmai mu'minai group din su daban musulmai munafikai group din su daban musulmai fajirai group din su daban kowa za a tada shi a cikin group din shi kuma dan za a harhaɗa kowa bisa ga abin da kake aikatawa a duniya akan shi za a tada kai a saka a cikin group din duk abin da yake duniya in ka kalle shi kaman sample ne na abin da zai faru a lahira ka kalli komai a duniya shi yasa ake kira maka sunayen abubuwa da ka sani ake baka misali da su saboda ka tuna su in ka shiga aljanna da zaka tarar da su a nan gidan duniya akwai giya akwai apple akwai inabi akwai ayaba akwai nono akwai zuma duka waɗannan Allah ya ambace su a cikin alqur'ani nau'o'i ne na wasu ababuwan daɗi da Allah ya tarza a gidan aljanna sai ka zo kai kanka tambaya irin nonon aljanna shine irin nonon duniya sai ka ce ba iri ɗaya ba ne saboda nonon duniya iya ƙami aramu nonon aljanna ba nonon aljanna ba ya ƙami kalan shi ɗanɗanon shi baya canjawa Allah ya ce ɗanɗanon shi baya canjawa kuma launinsa baya canjawa matalul jannatu allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asinin wa anharun min labnin lam yataghayyar ta'muhu وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا Allah ta'ala sai ambaci dukkan nau'o'in ƴan itatuwa da wanda aka ambata da wanda ba a ambata ba akwai shi a gidan aljanna ka ji ba abinda Allah ya faɗa misalin aljanna da Allah ya yi mu'minai alƙawarinta misalin aljannan da Allah ya tarza wa mu'minai ya Allah ka sanya mu daga ciki sai Allah ya lissafo nau'o'in ni'ima kalan zuma da kalan nono nono ne ke canjawa a ko'ina amma Allah sai ya ce wanda ɗanɗanonsa baya canjawa aljanna akwai daɗi Allah ka shigar da mu aljanna ka gane cewa ni'ima da Allah ya tara da a aljanna dukkanin abin da kake gani a duniya da kake amfani da shi akwai wanda sunansu iri ɗaya amma kwalitinsu da kwantitinsu ba ɗaya ba ne daɗinsu da kyansu a ido ba ɗaya ba ne to ka duba yanzu wani irin group ne babu a duniya group ɗin 'yan maɗigo akwai
group ne yan luwadi akwai har zai ga maka shi member ne na yan luwadi la hawla wala quwwata illa billah za a ta da shi a member na yan luwadi a filin kiyama gashi nan guru guru zaka ji kala kala guru din matasa guru din dattijai to kaga wannan tsari ne da ake ta daukowa na abubuwan da za su faru a filin kiyama to a filin kiyama Allah ta'ala ya ce rayuka za a harhada su idan aka harhada rayuka kowanne rai a tura ta cikin group dinta a tara ta a filin kiyama ya Allah ka sanya mu daga cikin bayinka salihai shi yasa wanda yake son manzon Allah yake koyi da manzon Allah za a tada shi a group din manzon Allah Allah ka tada mu cikin wannan group din shi yasa manzon sallam a wani hadisi yace duk wanda ya gaskata kalmar la ilaha illallah ya gaskata kalmar annabi Muhammad manzon Allah ne kuma yayi aiki da gaske to za a tada shi a cikin shahidai haka wanda ya gaskata kalma yazo yayi addu'a yazo kwanciya ya karanta ayatul kursi ya karanta amana rasulu ya karanta qul huwallahu ya tofa ya shafa Allah yace kuma ya roki Allah shahada bisirri da gaskiya menene da gaskiya yana aiki irin aikin shahidai yana sallah akan lokaci yana azumi baya fada baya fushi baya gaba da wani kaga yana roƙa da me da gaske yake roƙa manzo Allah ya ce wa in mata ala farashidi koda ya mutu akan shimfidin sa za a tada shi a cikin shahidai a filin kiyama to ya ga tashi a cikin shahidai shine Allah ya ce wa idan nufusu zubijat idan rayuka aka harhada su za a tada ran shi a cikin ran shahidai su wayanne kun sani sune ɗan aljanna wala shak wala shakka Allah ka shigar da mu kawai wayannan da an tada su da wanda a ce wayannan group din manzo Allah ne ku tafi aljanna Allah ka sanya mu daga ciki akwai wayanda ko hisabi ba za a musu ba ko hisabi ba za a musu ba to wanda ya zabi ya tashi cikin mutanen annabi nudu wayanda Allah ya halakar da su tun a duniya za su tashi a lahira halakakku saboda kafircewa annabin Allah da suka yi matarsa ta zo ta bada labari ga baki sun zo an dauka baki ne ga su kyawawa ba san mala'iku bane masu halakarwa to za a tada shi cikin su halakakku waɗannan sune yan tafiya wuta ba hisabi Allah ka tsare mu ka gane yin ludu yin luwadi fitina ce kuma jarabawa ce in mutum ya tsinci kanshi akai zai iya denawa ya zai iya dena abubuwa ne guda uku na farko kar ya sake hada alaka da mai luwadi in unguwar da kake zaune unguwar yan luwadi ne to kai ne ka gaggauta kaura hijira wajibi ne ka kaura in ma zai yi kamar gari kwata kwata saboda in kana garin ka canja unguwa za a bi ka in kuma ya bi ka akwai abin da in ya zo yana maka za ka tuna baya shedan zai ci galaba a kanka to kamar gari ya za ka yi kamar gari ka je inda ma ba a san inda ka je ba lokacin ƙarshen Boko Haram wanda suka shiga Boko Haram ya ne suka yi hijira suka yi ba a san ba wanda san inda ba suke wayoyin su ba a shiga sai bayan shekara goma sai ka ji an ci a sai wani iya Sokoto a sai wani yana Abuja ya koma Kaduna ya shiga makaranta ya gama digiri ta farko ya gama digiri ta biyu ya janye shi ya bar kungiyar Boko Haram amma ba wanda sai inda yake sai da kusan shekara goma kafin nan an ji labarin ya shiga Boko ya gama digiri na farko ya gama digirin shi na biyu to kai sai ka zo ka ce mishi dan Boko Haram sai ya ce kai ne dan Boko Haram saboda sai ya ce ina digirin ka yake ka ga me ke kure ka to haka ake so in kana mu'amala da waɗannan mutanen banza to ka kaura cewa waɗanda suke ga baki daya na biyu ka gane cewa wannan abun laifi ne rashin yadda laifi ne a zuciya shi ke sa kake aikatawa in ka gane cewa luwaɗi laifi ne saɓa wa Allah ne kuma Allah ya halakar da al'umma akan haka to za ka samu sauƙi a zuciyarka in ka ga wani aka ce yana yi za ka ji ka ƙyamace shi
na uku shine ka tuba kai yawanta nadama akan aikin da kai abai kai kaza kai kaza inda gamu da Allah kan laifin nan ya zanye sai ka ce barin tashi in ta sallah don Allah ya yafe mini wannan ita ce nadama in kai babu wannan guda uku zaka iya tsira kuma zaka iya kubuta da yaddar Allah madaukakin sarki Allah ka shayar da al'ummar mu baki daya haka in mutun yana zina duk nambobin waɗanda suke mu'amala da zina ka goge a wayanka kai kar ma ka goge kai blocking din su dan wani bai iya zuwa ya taya ba shi kawai yana zaure katon banza sai dai aje a nemo a kawo mishi da ya shigo ma kuma kawai zinan zai iya tashi ya tafi kaga cikakken wawa kenan ba zai iya zuwa ya nemo ya tsara ba sai dai a nemo a kawo mishi shine wai kawali ko kawalci to kai da kake nemo wa shi ka dauka ya ji dadin minti biyar a duniya zunubansa suna can lahira suna jiran shi to kai baka ji dadin ba kuma zunubi yana kanka kai da ka nemo ka gawo kana da alhakin wanda ya wannan laifi an mun karanta a baya wanda ya koyar da wani mummunan abu ko yayi nuni zuwa gare shi manzon Allah ya ce yana da zunubi kwatankwacin zunubin wanda ya aikata in ma kudi aka biya ka wannan kudin ba zai tasar ba zai ba tasirin komai ba wallahi in za ka je umra sau dubu da wannan kudin ko aikin hajji aikin banza kake don aikin hajji da umra Allah yana karba ne saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun Allah madaukakin sarki tsarkakakke ne baya karban wani abu sai in abu iya da tsarki an sha karanta mana hadisin wanda ya tafiya ya cika sharuɗan wanda in yi addu'a Allah zai karbi addu'ansa amma manzon Allah ya ce ne wa mad'amuhu wa mashrabuhu wa guziya bil haram fa anna yustajabu la kudin shi da yake cin abinci yake sa kaya yake guzuri da shi ya biya aikin umra ta yaya Allah zai karba ta yaya zai addu'a fa anna yustajabu lahu ta yaya zai addu'a Allah ya ansa masa addu'ansa alhali hanyar da ya ciyo kudin hanyar haramun wani ya iya da kudi zai je aikin hajji iya da kudin halas ya yi saving din shi a account din shi kudin bai cika ba account din shi na haram kuma yana da kudi zai iya biyan kujera goma to baya so ya biya naira ɗaya ta haram ya je aikin hajji da shi shine yake neman fatawa zai iya aranta daga account din shi na haram ya cika ta yaje aikin hajji da wai ka duba wai Allah za a yi wayo don Allah za a dai to ta yaje ku Allah wayo shi kan shi ya san wannan kuɗi da suke shigowa haramun ne account din su daban iya da kuɗi account din yafi miliyan 50 account din shi na halal da yake tarawa bai wuce miliyan 2 ba to zai iya aro miliyan 1 account din shi na haram ya cika ta yaje aikin hajji in ya dawo ya biya wai zai wa Allah wayo ta duka ai kudin ka ne inda ni yau tambaya zan mishi tambaya guda uku ne kacal sai in bar shi da shi yana cin abinci a wannan kudi yana tufatar da kanshi a wannan kudi sannan yana bukatun shi na duniya a wannan kudi in har yana yi to bai tsira ba in kudi suna zuwa maka ta hanyar haram wani zai ce to ta yaya kudi zai zo ta hanyar haram kuna aiki wannan kudi ka sani ba halal din ka bane in an baka ba karba ba za a jawo maka matsala wataƙila a yi sanadiyar koran ka aiki ka karba amma karkace wannan fatawa Allah ya ji dan Mahmud Gumi ya ba da wannan fatawa kamar ya ce ya ba da wannan fatawa yace kudin riba da bankuna suke sa maka ka cire karkace ka ba wasu su yi amfani da shi kai in ka ci ka ci haramu amma in kuma wasu suke amfani da shi ka kubutar da musulmai da a dauka ai aikin sharri da su a zo a cutar da su wannan kudi da aka baka ta hanyar haram in ba ka karba za a iya koran ka a wajen aiki to ka karba amma za ka ci haramun ne ka ci sai ka yi je ka samu community unguwa ka gina musu bohol ka yi musu don Allah ka nemi community
ka gina musu islamiya ka nemi unguwa me ba su da shi wani kalbar ya dame su ya bata musu layi hanyar kwatami ka sa a musu kalbeti duk irin wannan kudi ka ta ayyukan alkhairi da su a gebe ana ce ana ta ma addu'a Allah sakawa ne ana amin kai kuma gasan kudin ta yanda suke shigowa ba za ka iya ci bai sai kake musu ka ci gaba dai addu'an da suke maka Allah zai karba in kai sai a dalilin shiganka aljanna kenan to wai zai wa Allah wai wai zai yiwo bashi a account bayan a cike yake din ka gezina a cike yake ci a cike yake sha a cike yake kyauta manzo Allah bai fada wa mat'amuhu wa mashrabahu wa guziya bil haram to in iya kudin kujeran ne ba haram to abincin da kake ci ba Allah ka tsare mana imanin mu to in ga za a filin kiyama ana gurub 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 to ka sani me ne Allah mutashin al kiyama ce Allah ya ce wa idhal mawudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat idan ya me rai kaga ana kashe ta wannan fatun farkon musulunci kafin zuwan musulunci jahiliya haka suke yi in aka aika musu mace sai su kama ta da ranta su sa ta a rami sai su binne ta me dalilin su suna tsoron talauci suna tsoron talauci da wani ya mace da yawa in kana da ɗa namiji yanzu gashi ana batun sallah da kaje kai tela tela gwada shi tela yana gwada shi jamfar shi da wandon shi ko boxer baka iya saya mishi takalmin shi fada roba hulansa da wani glass din shi na naira 50 naka tankade ga shi ka gama da shi shi murna yake an gama da shi amma ya mace ba Allah ka sanya mana albarka a cikin rayuwa ba a magana ya mace abinda mace ɗaya za ta ci sai maza uku ya ishe su su kuma wadata da shi kawai kowa ya sani iya da yaya mata ba sai mun tsaya lissafi ba kawai in aka barka da iyalan lansu da ɗan kundi da sarƙa ya ishe ya wani yaro riga da wando da hula da takalmi ba a zo wajen kayan ciki ba ina wayas da ake sawa a zo kayan waje kuma ka san mata ƴan zina ne ƴan ado ne a zo kayan kwalliya a zo rufaya ba za su kirgu ba abubuwan suna da yawa to mutane suna tsoron ɗawainiya shi ya sa suke kashe ƴaƴansu wasu ba su son jin kunya don wani in ya ga ta ɗan fara girma ta ɗan fara kaiwa to ya fi ƙarfinka sai ya zo a gabanka sai ya lalata da ita ba kai suka yi magana ba saboda jahiliya period ne mai ƙarfi alƙalin ƙauye in kai magana ya sare kanka sai dai kai shiru ka zuwa baya ya gama ka ɗauki ƴarka ka tafi to wannan abun kunyan ne ba sa so sai sa suke binne ƴaƴansu kuma yanzu mutanen mu suna kwaikwaya mace in ta samu ciki ta je aka auna aka ce mace ce sai ta ce a zubar da cikin billahi alazim in aka zubar da cikin sai cikin nan ya tambaye ki in ya kai munzirin kura masa rai sai yayi sai an tambaye shi a filin kiyama kai ciki me yasa aka zai shi zai tambaya wani zulubi nayi aka kashe ni na kashe rai ne da za a kashe ni wani zulubin nayi gashi na ai kuna kallo wani wai dade zai aifa har ya mutu in mutum shi ta samu ciki ya zubar ya zubar haka yake ta yi wai shi ɗaɗe ya ishe shi Mista Bature akwai wanda ya haka yanzu ɗan ya zo ya dame shi shi kaɗai yake da shi kuma ya zo masa ciwon ido shi Allah ba a masa abu Allah ka mana muwafaka to in ta ga wacce aka kashe ta aka binne ta da ranta ta yi tambaya don me yasa aka kashe ni to wannan rana ka san ranar ba wa kowa hakkin shi ne kar ka ji tsoron aiwa in Allah ya kawo ka karba ka gode wa Allah wa yake azurtawa Allah ne yake Allahumma zidna ilmi wa
نحن نرزقكم وإياهم. الله تعالى يجب أن يكون أزر تاو لكي تشوى باكا سوء لا إياك أيضاً ذاكي تو كيف تشيروا كيف تشيروا هو من باكي تكدنشي الله يقدر مسعى بلدنش أنا كما دانا أكن تربية تربية أنا لكيو ما تقاما تربية إياه لكيو أما وايك تربية شنية الله kai kake yi wa ƴaƴanka tarbiya ta hanyar da ka tarbiyyantar da kanka ga ubangijinka kai baka sabon Allah kana yi wa Allah da'a kana yi wa Allah biyayya duk abin da Allah ya baka a baya za su bi Allah kuma za su bi hanyar manzo Allah to amma kai kana sabon Allah kuma ka ce ƴaƴan da ka biyo sai sun bi hanyar Allah ba zai yi ba wani ya canja wa danshi makaranta ya kai makaranti 15 a jihar Gombe sai yake tambaya da shawari wai ya za a yi danshi ya dace Qur'ani irin su ne sun tashi aure su ce sun fi son fara kyakkyawa hafizan alqur'ani a gidan masu kudi wacce dai Allah ta gama second degree to ka kalle shi ko second degree su bai gama ba ka kalle shi shi dan gidan waye ka kalle shi mummuna kamar ni wai ko takkyawa yake so in kana so danka ya haddace qur'ani akwai hanyoyin da zaka bi danka ya haddace alqur'ani daga ciki shine ka kashe hiran dare ga baki dai a rayuwarka duk inda ake karatu alqur'ani ko ta'limat ka dauki dan ka je ku zauna da danka ya zauna yana ganin malamin nan yana karatu alqur'ani yana fassara alqur'ani abun da zai zo zuciyarsa yaya za a yi koyi wannan abu kusa akwai wanda ya biya wa ɗansa suka tafi Germany wai sun tafi kallon ƙwallo 90% na kayan yaron JC ne banda irin ɗan jamfan da za a je juma'a duk kayansa JC ne saboda me yasa uban ya ɗaura shi akan ƙwallo da za a tambaye shi me yake so ya ce iya so ya dawo Cristiano ko ya zamo Messi shine kawai target din shi a duniya saboda shine uban shi ya koya masa shi wannan ba wallan da yake cewa iya son dan shi ya hada ci alqur'ani na tambaye sa majalisu nawa yake zama a Gombe yace ba su da yawa ba su wuce guda hudu ba na yamma na tsakanin mangariba da isha na bayan sallar isha da na karfe 2 dare duk wannan majalisu yace na farko na yamma idan shi yana firi suna iya zuwa yace ina ne yace kawai irin aje supermarket a sai banza da wofi a dawo ya je dan bakin majalisa yaro iya cikin mota ya bashi iPad ina ta buga game suna dan hiran su tashi su dawo nace har duniya ta shi danka waje haddace alqur'ani ne yace a an ce a kai shi burhan ana saurin hadda a kai shi ina ana saurin hadda a kai shi ina nace in dai haka dabi'a kai ke danka bazai haddace alqur'ani nace idan ka canja to zai haddace alqur'ani kaman yaya nace duk inda ake karatu alqur'ani ka dauke shi kuje da shi bari ku ji tambaya a nan nawa nawa suka bar ƴaƴansu a gida suka taho nan suna jin karatu danka yana waje yana kallo ko yana wasa ka tsallake shi ka taho kana jin karatu kuma ka ce kana so ɗanka ya zanto yana fassara alqur'ani ta ya zai fassara alqur'ani baka sa mishi sha'awar mai fassara alqur'ani ba ku kalli wanda suke ja mana sallah sallar tarawih da sallar tahajjud dukkanin su ba wanda ya kai shekara 30 dukkanin su ma shekara 17 18 zuwa shekara 20 ne duk wanda ya zo ya tsaya a bayan su sai ya yi sha'awar ina ma a ce ɗanshi ne in yau ya mana kira a warash gobe ya yi kanu jibi ya yi hafsi tun wanda zo ya gan shi har cikin wasu sa'aninsa suna wasu maganganu a kan shi sun gan shi yaro ƙaramin danga irin wannan ka gan shi kana sha'awa a ce ɗanka ne yanzu ka zo wajen nan ana karatu baya wajen baka damu da ka zo da shi ba
تيجي أي زوجة شذا تقولنا يا زوجة أنتي أسي تكست بوكس نواني دبوجوما كاتشي الكعبة تكمن بوكونا يا موتو نواني دبوجيو كاتشي الكعبة أنتي إمبا مسابجي إسلامي أبا برا مجيبا توصيه بوبي وتناميني دعو الله كموتو تي إسلامية كوكامونا ويش القرآن إياه دمومنت سيبو بيت كتنا من نما كتنا من سيبو لي باجن دباو تنيرا تريبيو أما كتن تكسبوكس دبوغو بكاتيري كابايا إسلامية بكبيرا بهم كورو يا ينكا كاتشي كات دالة باند زوا داوا ميري دابو كتي فينتا وزورا كوي سيواني تام تيا يبنك دي حدد شعال القرآن كاتق زوا كاتشي ومالا من نتي قد شعال القرآن ألا ما البركة لانا يا حدد شسورة قرآن يا هذا سورة الناس كاتب بزوا فرز أن جيفين داي نقول عشان تاب كنا دعوة بزوا ثم رأيت أن كيا زوج فيس كلاس وانا فا الدنيا نفا كاتب جل المعلم الإسلامي كاتي الله ما البركة يود أنا يا ذم سورة الناس يا شجع سورة الفلك كاتب أي تطيع أن كذي هذا شيء القرآن tofa in ba kun canja ba abun ba zai canja ba in zaka zo wajen karatu ko ko daga fito ne shi in yazo ya zauna yaji abun da kake ji to ka bashi abubuwa guda uku ka bashi tarbiya na yayya rayu a wajen karatu na biyu ka kudaitar da shi ya zama mai karantarwa na uku kana nuna masa cewa anan zai san ubangije shi to in yaro tashi da haka baka bukatun ka bar mishi yara dai bayan mutuwarka ka bar masa ubangiji ko ubangiji zai tsaya a bayan ka to ya ka waye gari a filin kiyama ka ga rai tana tambayar me yasa aka kashe ta to fa ka san al'amari ya girma manzon Allah ya bayyana mana a filin kiyama duk wanda aka kashe shi sai ya yi sabi da wanda ya kashe shi in jihadi ka je ka sare kan wani kan kafiri kafirin zai kama kai kawo ka wajen Allah yace ya Allah tambaye shi don me yasa ya kashe ni sai yace ya Allah na kashe shi saboda daukar kalmarka sai Allah ce to kai daidai shiga aljanna kai ko shiga wuta sai kuma wannan ya kamo kai kawo me yasa ka kashe shi yace ya Allah na kashe shi saboda ina tsoron talauci sai Allah ce to ai ni nake azurtawa kuma kana tsoron talauci tunda ka kashe wannan rai lokaci ya ja to ita ta shiga aljanna kai kuma ka shiga wuta ana tarawihi kun zo wucewa kun saka kun soka wani da me ya muku kun kashe shi ko kun yanka masa hannu jini da kuka zubar masa wannan jini a filin kiyama zai bijiro da shi a gaban Allah za a daura wannan jini akan sikeli da sallalinku da azuminku da shi za a hadu za a biya idan ƴaƴanku ne suke aikatawa da sanin ku kuna da kamisho a cikin zulubi shi yasa in mutun yayi kisa biyan diya ba yana kan shi kadai bane yana kan iyalan shi family shi gaba ɗaya za su hadu su biya wannan diya ta in an kashe ma dan uwa kace za a biya diya ka kawo ne miliyan 100 da wani abu ai ba shi kadai zai biya ba duka family su ne za su hadu su biya wannan yayi taro taro a biya in an kashe ma na kace baka yadda ba an zaka samu miliyan 100 da wani abun nan ka ware miliyan 60 kace wannan a gina wata cibiya ta haddar alqur'ani wanda ka bada ita waqafi ga wanda aka kashe kun ce muke shi kuma ku bada shi dan aljanna ne manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe shi ba shi ya nemo kokana ba ba shi ya dauko wuka suna fada ba saboda manzo Allah ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna falaysa minna duk wanda dauki makami yayi fito na fito da wani suka yi fada daya ya kashe daya manzo Allah ya ce ba sa tare da ni kuma manzo Allah ya ce dukan su suna cikin wuta sabai suka ce ya manzo Allah wanda aka kashe mun san an kashe shi to wanda ya kashe mun san iya cikin wuta wanda aka kashe fa manzo Allah ya ce me wa kana hadisu ya kasance me kwadayi ne akan me akan kashe dan uwansa to tambaya anan ina gaji ina rike da wukar gaji na sai wani tinkaro ni
sai nake ji mishi kare ya iso da ya iso sai muka yi kokuwa sai ya ci galaba a kaina sai ya kashe ni kuma ina da makami manzo Allah ya ce wannan baya ciki me yasa baya ciki suna sune almuradidun masu kare haƙoƙi da dukiyoyin al'umma in suka mutu akan aikin su wa'annan ƴan aljanna ne to kai kaga wannan baya ciki na biyu shine wanda ya shiga gida ya duro gidanka sai ka ji ya duro sai ka dauki makami da ka fita da niyan koran shi sai ya yi sai kuka yi fada sai ya kashe ka manzo Allah ya ce kai da aka kashe kana gidan aljanna saboda gidanka ya shigo sabo suka ce ya manzo Allah in na kashe shi ba ya ce iya cikin wuta in kuma kai in kai ka kashe shi kai jihadi kana da ladan kashe shi shi mu iya cikin wuta in kuma shi ya kashe ka kana gidan aljanna Allah ka sa mu mutuwar shahada kaga shahada fa har gida shahada har gida amma mutum wai yana gani wani kawto banza ya shigo ya kwantar da iyalinsa a idon sa ya kusance ta wai kuma yana zaune yana kukan munafirci ai ba kuka haka ba sai dai ai bayan ranka manzo Allah ce in an kashe ka kana aljanna to me kake nema a duniya wannan rayuwar me kake nema ai ka tsaya kai gomma ai bayan ranka kuma in ka fito da zuciya dai Allah zai baka galaba akan su Allah zai baka galaba akan su don ta faru wani kuna kiran shi lange-lange wasu sabari biyu suka shiga gidan shi tsautsayi ne sai ya sa sai ya ci bayan matar shi ya ce ya aka yi bai sani ba shi dai ya san ya ga hannu a ƙasa ina samu kan ma bai sani ba ɗaya sai ya gudu wanda yake wa hannu ya tsaya har jinin shi ya ƙare ya mutu ci to karka taɓa shi a kira 'yan sanda su zo don in ka taɓa shi laifin zai dawo kanka aka kira 'yan sanda suka zo suka ɗauki tema suka dogon rubutu gidan shi suka shigo gashi da abin da ya faru gashi ya tabbatar gidansa ne in barawo ya shiga gidanka in ya mutu karka fit da gawan shi ka bar gawan shi a gidanka ka nemi makwabtanka duka su fito su shaida sai ku nemi jami'an tsaro muna buƙatar a dinga wayar da kan al'umma sai ya ga mutum irin haka ya faru kuma ya shiga tashin hankali kada hankalin ka ya tashi in baka sanya ake yi ba ka nemi lawyer cikin dare ya zo ya gani in ya zo ya gani shi ya san 'yan sandan da zai kira kuma ya san maganar da zai iya gaya musu kuma don an samu a gidanka to kai bai zama cewa ka shiga laifi ba amma akwai tsarin kundin mulki duk wanda ya kashe rai komin gaskiyar shi ko kare kan shi yake za a dan ajiye shi na dan awanni kar ka damu wannan awanni a ajiye ka saboda a samu yanda za a gamsar da al'umma cewa ana bincike a kai duk wannan biyo duba ya wuce kwana uku Allah ba mu ikon tsare mutuncin mu ka gane hanyar shahada suna da yawa to wannan da aka kashe za a yi tambaya a kan shi to ka gane in ka ga ana tuhuman kisa alama ce ta me ta filin alƙiyama ne wa idza suhufu nushirat Allah ya ce idan takaddu aka bubbude su ayar da za mu tashi kenan gobe in Allah ya sa muna raye kowa za a bashi littafin shi kuma zai bude dolenka ne ka bude kuma dolenka ne ka karanta kuma dole ka san makomarka kuma kai za ka faɗa da kanka kaga Allah kenan ya cika ikonsa da adalcin shi kenan Allah ka sa mu wani lafiya marasa lafiya Allah ka ba su lafiya masu damuwoyi da addu'o'i ya Allah ka biya kowa bukatunsa akwai wani bawan Allah da aka aiko cewa an yi kidnafin nashi alhamdulillah da ba a san ma inda ma yake ba ana ta addu'o'i yanzu an ji inda yake an fara tsintar motarsa yanzu an tsince shi sun ce suna neman wasu kuɗi abinda za mu ba da shawari ga 'yan uwansa ko da za a ba da kuɗi a ci gaba da yawan fadan hasbunallahu wa ni'mal wakil wannan isa bari mu ba da ita abinda ya faru a Najeriya da su waye faru da su Alaramma Ahmad Suleiman Kano su an kama su kawai abinda suke ta faɗa kenan sai su suke shi da kansu yake ba da labari
sai su ɗan kidnapper din suka ce waɗannan wasu irin mutane ne ba su ga hankalin su ya tashi ba banda sallah da karatu ba abinda suke sai yau fadin hasbunallahu wa ni'mal wakeel kuma wannan kalmar ita ce ta kubutar da su in wanda yake cikin yanayi shi ya kamata ya fada wanda aka kidnap shi ya kamata ya yawan ta fadan hasbunallahu wa ni'mal wakeel in ko baya iya tunawa saboda rudani to danginsa da ƴan uwa a takaranta masa su tambaya shine guda nawa za a karanta mishi wa zai gaya mana guda nawa aran mu guda nawa za a karanta mishi guda 100 aran mu ya ce guda 100 sai mu tambaye shi a ina ya samu aran mu ga mic a ina ka samu to aya kenan saboda duk wata ibada ta zikiri duk wata ibada ta zikiri duk wata ibada ta wazifa me wazifa wazifa shine wani aiki da ka daura wa kanka zaka nayi kullun shine wazifa ni wazifa ta ita ce kullun bayan sallar asuba zan yi me la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa dari kafin na wani kafata zan yi astaghfirullah wa atubu ilayhi kafa dari wannan ita ce wazifa aikin da ka tsara kanka kullun zaka yi to da nace zan yi kwaya dari dari a ina na samu a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ne dukan su sun inganta in kana so ka gaggawacin neman su ka shiga hisnul muslim zaka same su in ban manta ba gobe zan kawo mana lambobin hadisan a littattafai da suka zo na bambanta na biyu in za ka yi zikiri na bayan sallolin farilla an ƙayyade maka mazala ce ka ce subhanallah 33 walhamdulillah 33 allahu akbar 33 la ilaha illallah cikon na 100 wannan ba akwai nassi daga manzon Allah to sauran ina so in ce subhanallah ina tafiya to in nan ce zan faɗa sau 1000 inda tambayar take a ina ka ce ne sau 1000 shine kawai tambayar tun da zan yi sau 1000 sai dai guda 200 sai na ji na gaji me ya kamata na yi sai in huta ba a bauta cikin wahala ba a bauta cikin wahala ana bautan Allah ne cikin nishaɗi wallahi sallah sallah ta farilla in za ka yi kana bacci ka dakatar da sallan ka kwanta ka yi bacci ka tashi ka sallan saboda Allah ya haramta ku zo sallah kuna masu maye wa antum sukara wani irin maye kana karatun sallah baka san me kake karanta ba wannan me ne wannan maye ne wata irin maye ta shaye-shaye maye ta bacci me kun ka zo kana qul huwallahu ahad sai kana allahu sunaini saboda kana baccin baka san me kake faɗa ba to irin wannan condition din malamai suka ce ka tsai da sallan ka kwanta kai bacci ko na minti 5 sannan ka tashi kai sallan ana so kai sallah kana mai nutsuwa da abin da kake yi a cikin sallah saboda me kana ganawa ne da ubangijinka barantana wani lazumi Allah ta'ala shi karba mana ɗan uwansa su yawanta yin hasbunallahu wa ni'mal wakeel insha Allah Allah zai kubutar da shi sannan kuma muna addu'a Allah ya sa yana cikin aminci Allah ya sa mu tsaba lafiyarsa ba Allah kai kai zaka iya kubutar da shi ya Allah kamar yanda ka kubutar da annabi Yunus ya Allah ka kubutar mana da shi ya Allah ka sa yana cikin aminci ya Allah ka dawo da shi zuwa ga iyalansa lafiya waɗannan mutane ya Allah ka shiryar da su in ba masu shirya bane ya Allah ga su gare ka kai abin da kake dama da su Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين